Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom Kaduna muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Bayan ɗaukar tsawon lokaci ana fafatawa a gaban kuliya, daga ƙarshen ƙarshe dai kotun ta aminta da lauyoyin gwamnati da suka bayyana a gabanta da nufin za su tsaya wa matar nan da take ƙarar wasu da suka zarge ta da maita. Yayin da a hannu guda kuwa wata uwa ce ta garzaya gaban kuliya tare da yin ƙarar 'yarta ta cikinta bisa zargin cin zarafinta a duk lokacin da ta ga dama, tare da neman alƙali ya ɗauki matakin gaggawa kan 'yar tata don gudun kada a yi abin nan da 'yan magana kan ce nama ya da huromo ɗanye. Yayin da magada annabawa suka yi Allah wadai da wani sabon hijabi mai suna sulutu da 'yan mata ke amfani da shi a yanzu da ake zargin suna tsantsar yin tabarraji, inda suke saka hijabin ba tare da sanya kaya a ciki ba. Ko da yake masana tarbiyya sun ce 'yan matan ne suka cika suka yi damfara babu mijin aure, da haka suke wannan tabarraji da saba likita. Kwaji yadda aka gano wani murgujejen ɓera da girmansa ya kai na muzuru, har ma ake jan hankalin mutane da su yi hattara da shi. Kaɗan kenan cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa a yau. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Haruna Ibrahim Idris ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Inda Ranka da masalan magana kan ce ka sha kallo. Za mu yaya labulen shirin na yau ne da batun matasa da ke zaman ƙashin bayan kowace al'umma, don kuwa duk al'ummar da ba su da matasa ana ganin wannan al'umma ba ta da gobe mai kyau. Ba wai taron masu ƙarancin shekaru ake nufi da matasa ba, batu ake na masu ƙarancin shekaru da suka san abin da suke yi, tare kuma da kishin al'ummarsu. Muhimmancin da matasan ke da shi ne ma dai ya sanya Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 12 ga watan Agustan kowace shekara saboda matasan. To wai shin koya matasan suka kalli wannan rana? Ɗaliba mai sanin makamar aiki ta haɗa mana wannan rahoto. Matasa su ne ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma. Hakan yasa aka ware wannan rana domin nuna irin gudunmuwar da matasa ke bayarwa wajen ci gaban al'umma da ƙalubalen da suke fuskanta, kuma a wayar da matasa kan matsalolin da suke fuskanta a duniya. Sai dai ranar ta zo ne lokacin da matasan ke cikin halin ƙaƙanikayi na matsalolin rayuwa iri-iri, kama daga rashin aikin yi, shaye-shaye, ga uwa uba amfani da matasa wajen ta'addanci. Hakan ya sa muka zagaya domin jin ta bakin matasa. Muna farin ciki, muna murna na wannan rana ta mu ta matasa. Kalubale kuma shine na yawaitan 'yan shaye-shaye cikin mu dan marasa aiki, sai kuma matsalar rashin tarbiyya, kuma rashin sana'a da shaye-shayen suna haifar da wannan rashin tarbiyya. Amma dai rashin tarbiyya shi ma yana ɗaya daga cikin matsalolin da muke. Gwamnati ta fi sanin abin da ya kamata ta yi, ta so ta kalli ta dubi matasa, za ta dube su, ta san me ya kamata ta yi ta kallon. A halin da matasa ke ciki, ko za mu cewa kamar sakaci ne na gwamnati. Gaskiya daɗi yakan sai dai a ce sama-sama, amma kuma maganar kalubale ai kowa san ƙasar na halin da ake ciki. Matasa suna zaune babu aiki, suna ta neman aiki. Rashin aikinsu yana sa rashin aiki ma da babu, matasa suna shiga suna shaye-shaye, suna kwace-kwace, duk da dai ba dai duka aka tara ka zama ɗaya ba. Amma kuma kullum muna sa ran kaman wannan daɗin da muke ji, muna sa ran cewa insha Allah zai kawo mana sauki. Muna kira ga gwamnati ta taimaka gaskiya ta kalla matasa, saboda matasa babu aiki, kuma ta yi kokari ta mai da hankali akan abin da ya shafi tsaro da lafiya, saboda matasa ya kasance saboda babu wannan abubuwan sukan faɗa abubuwa da yawa wanda bai dace.
Ga kuma irin yadda wata matashiya take kira ga shugabanni akan su dinga jin ra'ayoyin matasa. Ba a cika baiwa matasa iri na a ƙasashenmu na Afirka dama ba. Ba a jin muryoyinmu. Hakan yasa ba a san abin da ke damunmu ba, balantana a magance mana matsalar. A irin wannan rana ta matasa da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware, yana da kyau gwamnatocinmu su yi karatun tanutsu su shigar da matasa cikin tsare-tsarensu. Idan muka zama muna da ta cewa a tsare-tsaren gwamnati, to na tabbata matsalolinmu za su zama tarihi. Rashin ilimi da zaman kashe wando da dabanci, kai har ma fyaɗen da ake yi wa mata irina za su zama tarihi. To sai dai fa mu matasa sai mun tashi tsaye, domin Hausawa na cewa mai kamar zuwa akan aika. To sai dai a iya cewa wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da zargin matasan da aikata ba shi kenan ba a cikin al'umma. Mu fara da kallon yadda ake zargin matasan da amfani da wannan lokaci na damuna da ake samun mamakon ruwan sama, inda suke fakewa da guzuma suna harbin karsana. Ko da yake tuni hukumar tsaron farin kaya ta Civil Defense ta ce ba za ta tsagaita ba wajen cika hannu da su, da ke zama wake ɗaya ke ɓata gari. Wakilinmu Yusuf Ali Abdullah na ɗauke da ƙarashin wannan labari. Wasu matasa ɓata gari kan yi amfani da nau'in saukar ruwan saman suna haura gidajen mutane domin yi musu sibaran na bayi. To amma sai dai hukumar Civil Defense ta ce a shirye take domin dai zuba jami'anta wajen kamo duk wanda ikan kambar shiga gidajen mutane domin dai yi musu ɗan hali. Zuwa yanzu dai hukumar ta samu nasarar kame wani matashi mai suna Abbas a unguwar Maidile da shi ma ya haura wani gida lokacin da ake tsaka da ruwan sama domin dai yi sibaran na bayi. To amma dai dubinsa ta cika har ma hukumar ta zanta da shi. Nan da yake tsalle fare da ni mun haura gida ne ni da abokina Halifa da shi da Abdul. To a ranar da muka ibi kayan ne aka riƙe ni, su kuma suka gudu da kayan. Ai yanzu da yayi ba a kamo su ba, shi nan nake roƙon wannan hukuma mai adalci ta kawo min sassauci a cikin lamari. Ka taɓa yi ko kuma baka taɓa aikata irin laifin ba? Na taɓa aikata irin wannan laifin, amma shi wancan kes ɗin sata waya ne. Dama kana yi kenan? A shi wancan shi ne nan kes ina na farko, sai wannan kuma daga wannan Allah da za a samu lafiya, ko Allah da ba za a sake ba. Har ila yau dai hukumar ta samu nasarar kama wani matashi a unguwar Ɗorayi, shi ma dai da yake sayar da tabar wiwi kuma yake shanta, inda hukumar ta ce ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen kakkaɓe fata gari. Shi ma dai ta zanta da shi tare da ɗaukar nadama a fili na cewar ba zai sake ba. An kama ni da taba wiwi. To me kake yi da ita? Siyarwa ne. A ina kake siyarwa? A Ɗorayi. Ina da sana'a amma ban daɗe da shigar ta ba, na yi shekara 5-4 ina siyarwa. Kana sha ne? Ina sha. Fata na a yi mun afuwa in Allah da ba zan ƙara ba. Ka taɓa shigowa wannan hukuma? Ban taɓa shigowa ba. Shirin Ibrahim Abdullahi shine jami'in hulɗa da jama'a na wannan hukuma ta Civil Defense a nan Kano. Ya kira da al'umma da su rinka kula a wannan lokaci na damina, domin dai masu fakewa da guzuma suna yin harbin karsana. Miyagun ƙwayoyi kamar yadda aka sani suna ɗaya daga cikin abubuwan da ke tunzura matasa suna aiwatar da kuma yin abubuwa na ba daidai ba a nan Kano da ma duka sauran gurare. Kuma rundunarmu za ta ci gaba da sa ido musamman wajen kare dukiyoyi na gwamnati da kuma na al'umma, da yana ɗaya daga cikin abin da yake doka da ta kafa mu ta ba mu sukunin yi, da kuma kula da dukiyoyin al'umma da duk wasu al'amura waɗanda muka tabbatar da cewa laifuffuka ne waɗanda suke addabar al'umman mu a nan Kano da ma ƙasa duka baki ɗaya. To da fatan al'umma za a dinga kulawa. To Allah ya sa haka, Malam Yusufa. To da yake muna batun matasa ne, mu kalli yadda aka gurfanar da wasu matasa biyu a kotun majistiri mai lamba 21 da ke gyaɗi-gyaɗi a can jihar Kano bisa tuhumarsu da farɗewa wani manomi ciki har sai da hanjinsa ya yo waje. Wakilin Amina Abdu Baka Noma na da cikakken labarin. Matasan dai wato Umar Sani da kuma Umar Usman sun gurfana a gaban kotun karkashin jagorancin mai shari'a Hadiza Muhammad Hassan dauke da takardar tuhume-tuhumen haɗin baki domin aikata laifi da shiga waje ba da izini ba, da cutarwa da kuma samar da mummunan rauni. Lauya gwamnati mai gabatar da ƙara barista Aisha Humaira Bello ta buƙaci a karanto musu, kotu kuma ta umarci jami'arta wato Samira Yahaya da ta karanto, ko bayan karantowar dukkaninsu sun musanta. Lauyan su ya riki kotu ta bada beli, kuma kotun ta sanya sa hannun beli bisa sharɗin kawo mai unguwa
da kuma ɗan wani jini ko limamin gari. An kuma ambaci naira 500,000 idan sun tsere. An kuma sanya ranar 28 ga watan 8 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar. Ana da zargin su da cakawa Muhammad Lawal makami cikinsa har sai da hanjinsa ya fito, yayin da ake zargin sun yi yunkurin shiga gonarsa da shanunsu, shi kuma ya hana su. Kuma lamarin ya faru a garin Kerana da ke karamar hukumar Kiru. To Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Daga can ƙasar Birtaniya kuwa wani murgujejen ɓera ne ya baiwa al'umma da dama mamaki, tare kuma da ban tsoro. Don kuwa girmansa ya sha bamban da yadda aka saba ganin ɓeraye, da a yanzu haka ya zama abin kallo. Wakilin Makili Garba Ɗisu na da cikakken wannan labarin. Wannan bera dai da ya kai tsawon inci 22 kwatankwacin matsakaicin kare wanda ya firgita mazauna yankin, wanda kuma ya gagari kwararrun masu farautar ƙananan dabbobi a yankin baki ɗaya. Mai sauraro, karuwar lahima, wannan bera dai da masana tarihin gandun daji suka ce tun da aka fara rayuwa daga zamanin annaba Adamu zuwa yanzu ba fa a taɓa ganin ƙaton shirgegen bera kamar wannan bera ba, da aka samu nasarar kamawa a Birtaniya a wani gida da ke noman bai a arewacin Ingila. Tun da fari dai wani mazaunin unguwar ne ya kira wasu masu kawar da ƙananan ƙwari bayan ya ga wannan halitta mai ban tsoro. Tuni dai kuma mun da abin ya shafa suka ɗauki wannan shirgegen ɓera da niyyar adana shi a gidajen da ake ajiye kayan tarihi da gandun daji domin dai zama abin kallo ga masu yawon buɗe ido a ƙasar ta Birtaniya. To Allah ya kiyaye. Masu sauraro, Shirin Inda Ranka fa kuke sauraro da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio Kaduna muryar jama'a da ke yaɗa shirye-shiryenta a kan mita 92.9 a zangon FM. Kuna kuma iya bin mu a dandalin sada zumunta na Facebook a Freedom Radio Kaduna. Kafin shirin ya ɗora, bari mu karɓi wannan saƙo. Ina ɗalibai da sauran jama'a da ke da sha'awar koyon harshen Turanci, to albishirinku, kayanku ya tsinke a gindin kaba. Don kuwa ga makarantar Bashir Khan English Class da ke Fulani Road by Bashamar Tudun Wada Kaduna, inda suke koyar da Turanci gangariya a matakai daban-daban kuma cikin farashi mai sauƙi. Makarantar Bashir Khan English Class ita ce hanya ɗaya tilo da za ku ƙware harshen Turanci cikin ƙanƙanin lokaci. Bugu da ƙari, makarantar na da ƙwararrun malamai da ke koyar da harshen Turanci kamar a birnin London. Kai dai ne makarantar Bashir Khan English Class da ke Fulani Road by Bashamar Tudun Wada Kaduna. Don ƙarin bayani, ko ka nemi mu a lambobin waya 081-68-88-68-37 ko 091-33-34-88-16. Makarantar Bashir Khan English Class mafita ga masu koyon Turanci. To barkanmu da dawowa. Shirin zai ɗora ne da batun wani shu'umin hijabi da ake zargin ya fito a yanzu, mai suna sulutu, da ake samun wasu matan na amfani da shi, da ake kallo a matsayin sabuwar taɓara. Ko da yake matan na faɗin cewa suna amfani da hijabin ne don shan iska. Sai dai tuni ulama'u suka yi wannan hijabi mai suna sulutu wankin babban bargo, ta hanyar faɗin cewa shigar da matan ke yi ya saba wa koyarwar addini. Haka su ma masana halayyar ɗan adam faɗi suke cewa matan ne suka zama baligai, suna kuma neman madafa, da hakan ya sanya suke wannan saɓa likita wai zani da aljihu. Wakiliyar Hawwa Abdulhamid Musa ta bibiyi batun wannan hijabi, ga kuma ƙunshin rahotonta. Wannan sabuwar ɗabi'ar ba wai ta tsaya ga iya 'yan mata kaɗai ba, hatta wasu daga cikin matan aure kan sanya burmemen hijabi, babu cikakkun kaya a ciki. Suna yawo a cikin unguwa. Wasu 'yan mata da filin Inda Ranka ya zanta da su da suke irin wannan shiga, sun ce suna yi ne domin shan iska. Ina yi, amma wai ba iskanci ne sa nake sa ƙananan kaya in sa zumbulele hijabi ba saboda zafi da kuma yanayin tara wanki. Idan zami ba ma yi inda zami tafiya mai nisa, sai dai kamar a ce ko siyo kayan miya, ɗiban ruwa shine muke irin wannan shiga, amma ba ma sa mai nisan da zamu tafi. Gaskiya dalilin da yasa nake sa ƙananan kaya a cikin babban hijabi kamar jalabab, to ni ina sawa ne na fi sa shi ma lokacin zafi, saboda idan ka sa manyan kaya ka zo ka sa babban hijabi to kamar zai dinga takura maka
sosai. Gaskiya ni ma ina yi saboda ba na son tara kayan wanki da kuma zafi ko a gida ma haka. Ko da yake ba duka aka tattara aka zama ɗaya ba, wasu sun yi Allah wadai da irin wannan shiga. Gaskiya ba ma jin daɗin wannan shigar da suke yi saboda duk wanda aka gan shi ma da hijabin shi ma zata za a yi irin ta ce a jikinsa babu kayan. Ya kamata gaskiya su daina irin wannan shigar saboda ka a rinka mana kallon jam'u gaba ɗaya. Ya ni na koka a matsayina na uwa mai tarbiyya. Gaskiya bai kamata mata su dinga wannan, ya kamata a samu gyara. Dr. Idris Salisu Rogo na sashin nazarin halayyar ɗan Adam a Jami'ar Bayero ya ce gandamewar da suka yi babu aure ne ya sanya suke yin shigar. Duk sanda aka ce da kai zamani ya zo mata suna girma suna wuce munzalin aure babu kuma mijin aure, wasu kuma zaka ga a'a rashin tarbiyya ne ko da rashin mutunci ake samun easy access in ta yi irin wannan shigar za ta je ta haɗu da mutanen banza za ta yana iya jawo wannan. Malam Shehu Dayiru malamin addinin Musulunci ya ce shigar ta saba da koyarwar addinin Musulunci. Addinin Musulunci addini ne na kunya, addini ne na mutunci, addini ne da ya nuna mana cewa ita mace dukkaninta al'aura ce banda fuskarta da tafin hannunta. Saboda haka ashe koyaushe so ake ta rufe jikinta ga baki ɗaya daga ganin wanda da Allah ya haramta ya gani. To a gaida Jidda, fatan iyaye za su dinga zuba namujiya a kan 'ya'yansu gudun yin kitso da ƙwarƙwata. To wannan kenan. Ke duniya ina za ki da mu? Wata dattijuwa ta garzaya kotun shari'ar Musulunci a jihar Kano, inda ta yi ƙarar 'yarta ta cikinta bisa zargin yadda ta fi ƙarfinta take kuma cin zarafinta a duk lokacin da ta ga dama. Wakilin Amina Abdubaka Noma na da ci gaban labarin har ma da ƙarin wani duk dai daga kotu. Matar da ta yi kara ce ta kai tsaye a gaban kotun da ke zamanta a kofar kudu karkashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi unguwar Gini, inda ta yi karar yarta ta ce tana yi mata shaye-shayen miyagun kwayoyi kuma tana yawan cin zarafinta har ma tana dukanta, don haka take neman taimakon kotu ta bi mata haƙƙinta, kuma dama kullum tana kunna kaɗe-kaɗe tana hana ta bacci, don haka take roƙon kotu a raba ta da ita ta koma wajen 'yan uwan mahaifinta. Kotun ta wawayi wadda ake ƙara inda ce tabbas mahaifiyarta ce kuma asali ita ce ta yi sanadin lalacewarta saboda tana yawan tsangwamarta, tana cewa mahaifinta bai bar mata komai ba kuma tabbas ta dake ta amma lokacin tana cikin maye ne, amma tana roƙon kotu a bata haƙuri ba za ta sake ba. Duk zagin ta mata ta yi nadama kuma batun tana kunna kaɗe-kaɗe tana ne saboda idan ta yi daren abinci tana kunna domin ya ɗauke mata kewa. Daga ƙarshe kotun ta yi umarnin a tura su ofishin 'yan sanda na area command da ke Shawuci domin a yi bincike, kuma kotu ta umarci kada a tsare ta in an kammala bincike a tura su kotu. A wani labarin kuma daga dai wannan kotun aka gurfanar da Awwal Lawal Kwanar Jaba bisa kunshin sata ko bayan karanto masa nan take musanta. Kotu kuma ta sanya shi a hannun beli. Kotu kuma ta sanya ranar 13 ga watan 8 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar. Ana dai zargin sa da ɗaukar wata budurwa wato Maryam Yakubu a cikin dare lokacin da ya ganta tana neman wajen kwana, inda ya tafi da ita ɗakin abokinsa Musa Yushau. Kafin gare waye an kwashe wayarta da kuma ta mai ɗakin. Hakan yasa suka yi ƙara Awwalu, amma ita ta shaida kotu cewar ta zo ne daga jihar Taraba domin ta yi wasan kwaikwayo. To an gaida baka noma, Allah Ubangiji ya fishe mu da faɗawa nadama. Daga wannan kuma mu kalli yadda a baya ake samun iyaye da ƙoƙarin nesanta kansu da 'ya'yansu na fari. Don kuwa ƙiri-ƙiri kana ji kana gani, uwa za ta dinga gudun ɗanta na fari ba ma ta son jin ko maganarsa ko kuma tsayawa ko zama a inda yake, da ya sha bamban da yadda ake ganin shaƙuwa mai ƙarfi tsakanin uwa da kuma autanta, imma namiji ko mace, da a wasu lokuta za ka ga autan na zamewa uwar ɗan leƙen asiri ko 'yar leƙen asiri. Daga nan ne kuma za ka ga ana gudun tattauna wani abu a gabansa, la'akari da yadda aka tambara su a matsayin wa'yanda ba sa riƙe sirri. Kan wannan ne ɗaliba mai sanin makamar aiki Halimatu Balarabe Ciroma ta haɗa mana wannan rahoto. Kamar yadda muka sani dai wanda aka haifa a ƙarshe shi ake kira da auta, mace ko namiji. Iyaye kan kira autansu da auta mowan 'ya'ya. Kazalika kamar yadda muka sani, yawancin auta akan same su shagwababbu, 'yan gata kuma a wurin iyayensu. Haka zalika wasu na ganin 'yan auta a matsayin magulmata, kuma marasa riƙe sirri, kasancewarsu 'yan lele gurin iyayensu da kuma yanayin shakuwarsu. Hakan ce ta sa filin Inda Ranka
Ranka ta tsunduma cikin gari domin jin ra'ayoyin iyaye da masu yayin da ake sirri da su har ma da su 'yan lelen domin jin ta bakin su game da wannan batu da ake yi kan 'yan auta. Mu fara da wata uwa inda ta bayyana mana irin alakan da ke tsakanin iyaye da 'yan auta. Dalilin da yasa auta take da wannan hali ba wani abu bane. Soyayya ne da ta ga iyayenta sun nuna mata. Tana ganin uwan nan nata ba ta da kawa ba ta da aminiya da ta wuce wannan kawa wannan mahaifiya na. Kuma a gaskiya fi sibilillahi in dai za a faɗi gaskiya yar auta tana da tausayi fiye da yadda ke zato. Tana da tausayin mahaifiyarta kamar yadda uwan nan nata ke shagwaba ta ita yar auta ne to ita ma haka take son uwanta. Tana ganin ba abin da za ta ɓoye mata kin ji dalili amma ba gulma bane yar auta take da shi a'a soyayya ne kawai irin na tsakanin mahaifi da mahaifi. Kin san an ce auta mawan 'ya'ya to tunda auta mawan 'ya'ya ne kinga auta dai dole ka so shi su ma akwai nuna soyayya. Haka zalika mun zanta da yaya inda ta bayyana mana alakanta da shalelan gidansu. A matsayina na babba yaya kin ga wata rana ina so in yi magana da kannena in ga musu dai abin da ni ma nake ciki ko to za ki gama masa magana ki ce masa kan ku faɗa ku yi shiru komai tsakanin mu ne gobe sai dai ki ji maganar na a wani guri na jikin ce kaza in ce o Allah o ni su ma 'yan autan mun ji ta bakin su inda suka ce su ba magulmata bane kawai shakuwa ce a tsakanin su da iyaye yasa suke labarta musu duk abin da aka faɗa musu. Sunana Sadiq Ibrahim a gaskiya ne na rike sirri ba kasafai nake faɗin magana ba saboda na san amana za ta iya cina. Daga can ɗakin tsimma kuwa jami'an kula da shige da fice ne suka samu nasarar kama wasu tsuntsaye masu tarin yawa da ake ƙoƙarin safarar su zuwa ƙasashen waje. Wataƙil dai wa'annan tsuntsaye ba a yi musu biza ba ne. Da hakan ya ja hankalin hukumar da ke kula da shige da ficen ta kwastam. Wakiliyarmu Zainab Sabi'u Kabari na da ci gaban labarin. Hukumar hana fasa ƙwauri ta Najeriya ta ce ta kama tsuntsayen aku da kanari guda 1,600 a filin jirgin sama na Lagos waɗanda ake ƙoƙarin safarar su ba tare da izini ba. Hukumar ta ce ta kama tsuntsayen ne a ranar 31 ga watan Yuli a lokacin da ake ƙoƙarin safarar su zuwa Kuwait. Kuma shine kame mafi girma irinsa da hukumar ta gudanar. Shugaban kula da hana fasa ƙwauri a filin jirgin saman Michael Awe ya ce masu safarar ba su da takardar izini ta CITES da ke nuna cewa sun samo tsuntsayen ne ta hanyar da ta dace. Awe ya ce hukumar su na binciken waɗanda ke da hannu a ciki, kuma za a miƙa tsuntsayen ga hukumar kula da gandun daji ta ƙasar. Rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya na shekarar 2024 kan dabbobi ya bayyana cewa aku da wasu tsuntsaye kamar songbird na daga cikin tsuntsayen da aka fi safarar su domin yin kasuwancin su ga masu siyasa ajiye a gida ko kuma masu siyan fuka-fukansu. To a gaida mai tagwayen suna. Kafin mu gagare shirin mun karɓi takardar neman taimako da mahaifiyar wata yarinya ta garzayo teburin inda ranka. Tana neman taimakon ku ya ku bayin Allah kan karayar da 'yarta ta samu sanadiyar haɗari da a yanzu haka take kwance magashiyan a gadon asibiti. Tana kuma neman taimakon ku ya ku bayin Allah. Aƙalla dai ana neman taimakon kuɗi da adadinsu ya kai naira 450 don yi wa Helen Daniel aiki a asibitin koyarwa na jami'ar jihar Kaduna da aka fi sani da Barau Dukku. Ga duk mai son taimakawa yana iya zuwa ƙafa ya ƙafa zuwa Freedom Radio ya kuma tambayi teburin inda ranka ko kuma ya tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka 0800 64 12 2881 wato 080 64 12 2881. Allah ya ba da ikon taimakawa. Duka kuma da haka shirin inda ranka na wannan rana ya zo ƙarshe. A madadin abokan aiki da suka taimaka wajen ganin shirin ya zo gare ku. Ɗalibai masu sanin makamar aiki sun ba ta tasu gudunmawa. Babangida Aliyu Abdullahi shine shugaban sashen al'amuran yau da kullum. Duk a madadinsu naku Haruna Ibrahim Idris da na shirya kuma na gabatar nake cewa mu zama lafiya.